bayyazo da shirin yin wargi. Assalamu alaikum sunana Barno, ku zo yaya na yan Barno, ku kare yoki shin Barno, ku dafawa gwamnan Barno, profesa ya sukar fino, ku ba shi din kai yan Barno, ya zo da shirin aiki Barno. A watan Oktobar shekarar 2024, gwamnan jihar Barno Farfesa Babagana Umar Azulum ya fara tafiyar da al'amuran shi ne a garin Abuja, wato birnin tarayyar Najeriya, inda ya jagoranci tawagar wanda a ciki har ma da sanatan wato Godswill Akpabio, zuwa liyafar da aka shirya domin karrama sanata Kaka Shehu Lawan naɗa shi a matsayin San. Gagarumin taron da ya gudana a A Class Event Center a Wuse Zuntu a cikin garin Abuja. Taron ya samu halartar yan uwa da abokan arziki da ma abokan hulɗa da manya-manyan 'yan siyasa a fadin kasar da ma iyalan sanata Kaka Shehu Usan. A yayin da yake jawabi a wajen taron, gwamna Babagana Umar Azulum ya yi jawabai masu muhimmancin gaske, inda har ma ya bayyana irin sadaukarwa da kuma jajircewar sanata Kaka Shehu tare da ƙwarewarsa da bunƙasa harkokin ci gaba. Gwamna Babagana Umar Azulum ya jaddada dacewar Kaka Shehu da wannan mukami, duba da irin jajircewar shi a cikin jarragama, ya kuma yi addu'ar Allah ya taya shi riko. Kana gwamna Zulum ya ba da tabbacin cewa zai samar da waje na musamman domin bawa masu fannin shari'a dama, ya kuma yi kira ga sabon san din da yi kokari wajen horar da lauyoyi daga jihar Barno har su kai ga matakin ƙwarewa a fannin. Hakanan shi ma sanatan to Mr. Godswill Akpabio ya ayyana sanata Kaka Shehu Lawan a matsayin masanin shari'a, jakada na ƙwarai mai tausayawa talakawa, ya yi kiran shi da ya ci gaba da aiki na ƙwarai. Kazalika sauran masu jawabi a wajen taron sun ci gaba da bayyana dacewar sanata Kaka Shehu Lawan da wannan mukami na San, tare da yi mashi fatan alkhairi da kuma gamawa lafiya. Hakanan a cikin watan Oktoba ne gwamna Babagana Umar Azulum ya shiga hidimar dubawa da kuma kimanta barnar da ambaliyar ruwa na 10 ga watan Satumba ya yi a cikin birnin Maiduguri da makewaye. Ziyarce-ziyarcen da gwamna Zulum ya yi ne domin tantance irin asarorin da aka yi na gidaje da kuma kadarori da suka hada da gadar Fori, Moro-Moro da asibitin haihuwa na Gwange, inda gwamna Zulum ya yi matukar kokawa duba da irin sanadiyar asarar da ambaliyar ruwan ya yi. Har ila yau ya kuma nuna rashin jin daɗin shi duba da yadda al'umma ke yin gini a gabar kogi. Babban dalilin da ya samu samun wannan fitina shine rashin jin mutane sun zo sun gina a cikin kogi. Shine babban abu. Don saboda haka ba za mu bar wayansu su sake zuwa su gina a cikin wannan kogin ba. Ba za mu yarda rayukan dubban mutane su rasa rayukansu, dukiyansu akan mutane kalilai wanda ba su wuce 10,000 ba. Don saboda haka gwamnati zai tashi zai sa doka kuma za mu yi adalci. Duk wanda ya fara gina cikin kogin nan fa, to gaskiya shi ne ya kawo matsala kan shi. Ba za mu bar kowa ba ya sake gina cikin wannan kogin, illa gwamnati ya cire, ya yi demarketing guraren da ya kamata mu tsaya nan. Kazalika a cikin watan Oktoba ne gwamna Babagana Umar Azulum ya sanar da cire kuɗi naira biliyon 20 domin tallafawa ga waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa a cikin birnin Maiduguri da kewaye, da kayayyaki na abinci da ma na amfanin rayuwa, tare da sake gina wuraren da suka rushe wanda abin ya shafa. A cikin biliyon 20 ɗin ne gwamna Zulum ya bayyana cewa biliyon 10 za a tafiyar da ita kai tsaye ga waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa, yayin da za a tafiyar da naira biliyon 10 ga ma'aikatar ayyuka ta jihar domin sake gina ma'aikatun da ambaliyar ruwan ya shafa a cikin birnin Maiduguri da kewaye. Gwamna Babagana Umar Azulum ya bayyana hakan ne a yayin kaddamar da kwamitin domin tabbatar da sanadin fashewar dam ɗin na Alo, wanda aka naɗa shugaban hukumar Raya Tafkin Chadi, wato injiniya Abba Garba, a matsayin shugaban kwamitin, inda har ma aka tsammaci kwamitin da ta kammala aikinta cikin makonni 4 bayan da aka kaddamar da ita. The state government is serious of setting up a committee to undertake a preliminary assessment of the dam. Wannan kwamiti zai yi bincike ne kan musababin rugujewar dam ɗin Alau a shekarar 2024. Za a duba ƙarfinta, yawan lalacewarta da ɗaukar matakan gyara da zai hana yawaitar zubowar ruwa daga dam ɗin. Za a kuma duba tasiri
waɗannan gyare-gyare da bayar da shawarwari masu amfani don kaucewa aukuwar irin wannan a nan gaba. The scope of this committee include determine the immediate and remote causes of the 2024 flood disaster. A yayin da yake jawabi shugaban kwamitin injiniya Abba Garba ya yi matukar godewa kwamna Babagana Umar Azulun bisa darjantawa tare da nada shi shugaban kwamitin Kana ya bada tabbacin cewa zai yi kokari wajen ganin yayi abin da ya kamata akan lokacin da aka kiyasce mashi. Abin girmamawa ne a gare ni da kaddamar da gidajen nan guda 500 da gwamnatin jihar Borno ta gina bisa amfanin al'umma cikin ikon Allah. Bismillah. Hakanan a cikin watan Oktoba ne gwamna Babagana Umar Azulum ya kaddamar da gidaje 500 domin maida ƴan gudun hijira na kimanin al'umma daban-daban guda 10 a karamar hukumar Kwanduka. Ƴan gudun hijiran da suka hada da nagarin Tuwori, Modu, Amsamiri, Gwaniri, Mairamari, Lawantigirema ko Gobe, Fula Bori, Zarmari, Amusari, Fula Bakare da suka yi hijira sakamakon rashin zaman lafiya a halin yanzu suna gidajen su cikin aminci, inda kowane daya daga cikin waɗanda aka mayar ya samu kayayyakin abinci da katifa da bargo da tabarma da bokiti da ma kayayyakin sawa da farin kuɗi naira 50,000. A fannin mata kuwa kowace daya ta samu kuɗi naira 20,000 domin daɗaɗa rayuwar al'umma. Gwamnati Zulum ya yi musu haka. Kuyera askirayena ngawera askirayena kumusaluma jena kusama masala salma dubiu salma njumbula salma askirayena nyo. A yayin da yake jawabi a wajen kaddamar da gidajen, gwamnatin Zulum ya yi umarni ga ma'aikatar sake gine-gine wato RRR da ta yi kokarin kammala aikin ginin gidaje 500 da yake kan gudana na garin Dalwa a cikin watanni 6 da kuma wasu 500 a garin Aulari da ke karamar hukumar Kunduga. Kazalika a wajen gwamnatin Zulum ya sake yin umarni ga ma'aikatar ilimi da kimiyya da fasaha. Sannan na umarci ma'aikatar ilimi, kimiyya da fasaha ta duba kwalejin kasuwanci da gudanarwa a Kwanduga don tantance irin lalacewar da 'yan ta'adda na Boko Haram suka yi wa kwalejin. Hakanan a cikin watan Oktoba ne gwamna Babagana Umar Azulum ya karbi jakadan Swiss ga kasar Najeriya wato Mr. Nicholas Lang a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri jihar Borno, wanda ya zo domin jajantawa kan ambaliyar da ta mamaye birnin Maiduguri da kewaye. Ambassador Nicholas Lang da tawagar shi sun jajanta matuka ga gwamnatin jihar da ma al'umma baki daya bisa afkuwar ambaliyar ruwan. Kana Ambassador Nicholas ya bada tallafin euro miliyan 1.2 a madadin gwamnatin kasar Swiss. Ina tabbatar muku cewa kasar Switzerland tana tare da gwamnati da kuma jama'ar kasar, kuma alhamdulillah asusun tallafin gaggawar duniya har yanzu na da kudade wanda ta bada taimakon dala miliyan 2 domin tallafin gaggawa. A nan ne gwamnati Zulum ya yi matukar godiya ga Ambassador Nicholas bisa tallafi da kuma jajantawar, tare da cewa gwamnati da al'ummar jihar ba za su manta da wannan alkhairi ba, cewa kuma za a yi amfani da tallafin kuɗin yadda ya dace. Muna matukar godiya da kasancewa tare da mu a wannan mawuyacin hali. Ina godiya ga irin goyon bayar da kuka bayar ga gwamnatin Borno da kuma al'ummarta. Mun karbi gudumawar euro miliyan 1.2 domin rage radadin wahalar waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa. Muna matukar godiya. This benefit of pension and gratuity of deceased civil servants in the state. Hakanan a cikin watan Oktoba ne gwamna Babagana Umar Azulum ya sanar da tsarin mafi kankantan albashi a matsayin naira 70,000 kamar yadda gwamnatin kasar Najeriya ta yanke kuduri, wanda kowane ma'aikacin gwamnati a jihar zai rika karbar naira 70,000 din a matsayin albashi da zai fara daga watan Oktoba.
Yakub Nazulum ya sanar da hakan ne a yayin da ya gana da kwamitin mafi kankantan albashi a zaman da suka yi a gidan gwamnatin jihar Borno tare da ba da tabbacin cewa za a biya bashin in gratuity kana za a yi bincike akan biyan kuɗin ɗan fansho na fadin jihar. Na amince da fitar da biliyan 3 don biyan hakokin iyalan ma'aikatan gwamnati da suka rasu a jihar Borno. Har ila yau zan biya bashin allowance da ake bin bashi, sannan kuma zan tabbatar da inganta biyan fansho a jihar. Cikin girmamawa da mutuntawa ni na kaddamar da wannan gida domin amfanin wannan al'umma. Hakanan a cikin watan Oktoba ne gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci kudancin jihar Borno ya kaddamar da ayyuka da dama da gwamnatin sa ta yi, ayyukan da suka hada da gidajen malamai guda 10 wanda kowane gida yake dauke da manyan dakuna 2 domin magancewa malaman makaranta matsalar muhalli. Bisa yabawa ga ayyukan gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum, al'ummar garin Buratai suka bayyana farin cikin su ta mabambantan hanyoyi. We never had it well in all the government came and passed. Muna farin cikin amfani da wannan dama wajen gudanar da wannan babban aiki da muka kawo. Duk da gwamnatocin da suka shude ba mu taba samun wannan dama ba, wannan gwamnati ta kawo mana ci gaba mai yawa sosai. And I also want to acknowledge the gift that you have given to me. Ina matukar godiya bisa kyautar da kuka bani da kuma a madadin iyalaina. Insha Allah, kwamishinan ilimi zai duba wasu daga cikin matsalolinku kuma zamu duba yadda zamu taimaka da kadan daga cikin abinda muke da shi. Kazalika ya kaddamar da makarantar sakandare a ƙauyen Tum a cikin Biyu. Cikin alfahari da girmamawa a gare ni, zan yanke wannan zare domin bude cibiyar kula da lafiyar yara wanda gwamnan jihar Arewa Farfesa Babagana Umara Zulum ya gina domin amfanin al'umma. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. A kudancin jihar Borno kuwa, gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya bisa gayyatar da gwamnan Zulum ya yi mashi shine kaddamar da ayyukan da gwamnan Zulum ya yi a kwaya kusar da Bayo. Ayyukan da gwamnan Inuwa Yahaya ya kaddamar sun hada da babbar kwalejin Islamiyya a cikin karamar hukumar kwaya kusar da kuma ɗakin shan magani da tankareren masallacin Juma'a a Fikayel a karamar hukumar Bayo a kudancin jihar Borno. A yayin jawabin shi a kwalejin Islamiyyar gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa gwamnatin shi ta yi karan bawul matuƙa ga fannin almajirci ta yadda almajirai ke ci gaba da samun ilimin zamani da na addini. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi umarni ga ma'aikatar ilimi da kimiyya da fasaha cewa a tabbatar an kammala aikin gidajen malamai. Tsarin ilimin tsangaya, tsarin da ya kasance ginshikin karatun addini a yankinmu tun kafin shigowar wannan zamani. Makarantunmu na buƙatar gyara da tsari da kuma haɗin kai. Mu tabbatar da cewa muna kiyaye ma'anar tsarin tsangaya yayin da muke haɗa shi da sabbin hanyoyin ilimi don baiwa 'ya'yanmu ƙwarewar da suke buƙata don samun nasara a duniya da kuma lahira. Muna da ƙuduri don tabbatar da cewa ba a bar kowane yaro a jihar Borno a baya ba tare da la'akari da asalin iliminsa. Gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum tare da bakon nashi sun duba kayayyakin hidimar karatu da gwamnatin jihar ta samar wanda suka hada da uniform din makaranta da takalma na sawan dalibai da takardu da makekunan hawa domin bawa daliban da suke zuwa daga ƙauye domin sauƙaƙe musu zuwa makaranta. Kana gwamna Zulum ya kaddamar da cibiyar koyon ilimin na'ura da kuma gidan saukar baki na gwamnati a garin Biriyel a cibiyar karamar hukumar Bayo. A yayin ci gaba da kaddamar da ayyuka da ya yi wa al'umma a kudancin na jihar Borno, gwamna Babagana Umara Zulum ya kaddamar da makarantar sakandare a Bola Kutigi da kuma karamar sakandare a Gwanzan haɗi da wata sakandare a Kwayabura. Ina so in tabbatar muku cewa wannan mulki yana da himma wajen samar da tsarin lafiya mai sauƙi da inganci.
da kuma abu mafi muhimmanci ilimi wanda shine ginshikin kowa ba tare da ilimi ba ba za a samu ci gaba mai ma'ana ba hakanan a cikin watan October ne kungiyar WFP karkashin jagorancin Cindy McCain da tawagar ta suka ziyarci gidan gwamnati dake cikin birnin Maiduguri bisa kokari wajen ganin sun tallafawa gwamnatin jihar ta Borno kana kungiyar ta WFP ta sake karfafa alaka tsakanin ta da gwamnatin jihar tare da ba ta tabbacin cewa za a shawo kan matsalar yunwa a fadin jihar baki daya wanda a cikin tawagar ta WFP akwai shugabanta na kasa da ma na yanki da kuma wakilin ta na dindindin a kasar Najeriya a yayin ganawar an cimma yarjejeniya tsakanin kungiyar da gwamnatin jihar Borno yayin da gwamna Babakana Umar Azulmi matukar godiya da yabawa ga kungiyar ta WFP tare da sake mara musu baya da kuma cewa kofa a bude take muna godiya bisa hadin kai da yarjejeniyar da muke sanyawa tare da gwamnatin jihar Borno wannan ya nuna kyakkyawan sakamakon da muke gani da kuma burin mu na nan gaba a jihar Borno while we acknowledge the tremendous support that we are receiving muna matukar godiya da kasancewa tare da mu a wannan mawuyacin hali ina godiya ga irin goyen bayar da kuka bayar ga gwamnatin Borno da kuma al'ummar ta mun karbi gudumawar euro miliyan 1.2 domin rage radadin wahalar waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa muna matukar godiya hakanan a cikin watan October ne gwamna Babakana Umar Azulum ya ziyarci ofishin ministan harkokin jiragen sama a garin Abuja wato Mr. Festus Keyamo inda suka tattauna kan batun yin garan bawul kafilin saukar jirgi na Muhammadu Buhari dake cikin birnin Maiduguri yayin da gwamna Azulum ya bayyana cewa wannan filin saukar jirgi na Muhammadu Buhari shine mafi girma kuma na kasa da kasa a yankin arewa maso gabashin Najeriya domin hakan ne ya kamata a sake yi masa garan bawul gwamna Babakana Umar Azulum wanda shine shugaban sauran gwamnonin arewa maso gabashin Najeriya ya bada tabbacin cewa zai yi mai yiwuwa wajen ganin hakan ya kasance domin tafiyar kasa da kasa a yankin na arewa maso gabashin Najeriya nan take ministan harkokin jiragen sama wato Mr. Festus Keyamo ya bada tabbacin cewa lalle filin saukar jirgi na Muhammadu Buhari zai zama cikakken filin saukar jirgi na kasa da kasa a shekara mai zuwa ta hanyar gudanar da dukkanin abubuwan da suka kamata a mabambantan ma'aikatu kada ministan yayi matukar godiya ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bisa amincewa da azamanantar da filin saukar jirgin zuwa na kasa da kasa sakamakon cewa arewa maso gabashin Najeriya ita ce kadai bata da filin saukar jirgi na kasa da kasa a fadin kasar Najeriya hakanan a cikin watan October ne tawagar hukumar kudin shiga ta kasa suka ziyarci gidan gwamnati dake cikin Maiduguri domin cacantawa ga gwamna Babakana Umar Azulum bisa iftila'in ambaliyar ruwan da ya afko a cikin birnin Maiduguri da kewaye tawagar da shugaba Malam Abubakar ya jagoranta inda tawagar ta yi matukar jajantawa gwamnatin tare da yin addu'a Allah ya saka wa gwamnati da ma dukkanin waɗanda suka tallafa a yayin da yake jawabi ga tawagar hukumar ta kudin shiga na kasa wato gwamna Zulum ya yi matukar gode masu tare da yabawa bisa shiga lamarin jami'ar jihar Borno da kuma kara da cewa gwamnati da al'ummar jihar ba za su manta da irin wannan zubunci ba on behalf of the governor and people of Borno state nagode sosai ga shugaban hukumar tara kudaden shiga da tawagar sa bisa tausayawa game da iftila'in da ya shafi tattalin arzikin jihar mu wannan ya bayyana a fili karara for sympathizing with us over the recent disaster that has devastated the socio-economic activities in our state but has also claimed lives of many people hakanan a cikin watan October ne uwar gidan shugaban kasa wato Senator Olorunmi Tinubu ta ziyarci birnin Maiduguri inda ta kaddamar da rabon tallafi na kayayyakin abinci ga waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa a cikin birnin Maiduguri da kewaye Senator Olorunmi Tinubu dai ta kaddamar da rabon tallafin ne domin rage radadi a zukatan waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa karkashin shirinta na Renew Hope
Kazalika, wargidan shugaban kasar ta bada tallafin zunzurutun kuɗi na kimanin naira miliyan 500 ga gwamnatin jihar Borno ta hannun wargidan mataimakin shugaban kasa Nana Shatima domin a tallafawa waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa. Daga nan sanata Olorunmi Tinubu ta yi bawa gwamnati Zulum da uban ɗakin shi Kashim Shatima bisa tsayuwar su kan al'ummar jihar Borno baki ɗaya. Myself and Mrs. Shatima, we put heads together. Ni da Mrs. Shatima mun tattauna a hanya cewa lokaci yayi da zamu tallafa wa 'yan kasuwa mata. Domin idan aka taimaki mata, zai taimaka wajen tabbatar da abinci a kan teburin iyali. Saboda haka, mun yanke shawarar bayar da karin miliyan 250 domin taimakon mata 5,000 masu sana'ar hannu. Inda nan take gwamna Babakana Umar Zulum yi matuƙar yabawa ga uwar gidan shugaban ƙasar bisa tallafin da ta bayar ga gwamnatin jihar ƙarƙashin gidauniyar ta Renewed Hope. Farfesa Babakana Umar Zulum ya kuma ba da tabbacin cewa za a yi amfani da wannan kuɗi yadda ya kamata. This administration has done enough to the people of Borno State as relates support to the victims. Wannan gwamnati ta yi duk mai yiwuwa don tallafawa mutanen jihar Borno, musamman waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa. Mun samu naira miliyan 500 daga Her Excellency ƙarƙashin shirin Renew Hope Initiative tare da tallafin gwamnatin tarayya. Saboda haka, a madadin gwamnatin jihar da jama'ar Borno, muna miƙa godiyarmu ga gwamnatin tarayya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma uwar gidarsa da taimakon da suke ci gaba da bayarwa ga talakawan Borno. To the good people of Borno State, especially to the less privileged, towards uplifting the standard of their living. Hakanan a cikin watan Oktoba ne shugaban hukumar kidaya ta ƙasa Nasir Isa Kwara ya jagoranci tawagar hukumar domin jajantawa ga gwamna Babakana Umar Zulum da al'ummar jihar baki ɗaya bisa iftila'in ambaliyar ruwan da ta yi sanadiyar rushewar gidaje da rasa rayuka a cikin birnin Maiduguri. Isa Kwara ya yi matuƙar jinjinawa ga gwamna Babakana Umar Zulum bisa tasjidin tsayuwa ga al'ummar jihar Borno ya kuma sanar da tallafin kuɗi naira miliyan 10 ga waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa a cikin birnin Maiduguri da kewaye. Inda ya addu'ar Allah ya sa a ci wannan jarrabawa ya kuma kiyaye afkuwar hakan a gaba. A yayin da yake jawabi ga hukumar ta kidaya, wato gwamnati Zulum ya yi matuƙar godiya ga shugaban da matawagar tare da sake jaddada irin ƙarfin alaƙar da ke tsakanin hukumar da gwamnatin jihar Borno. Ya kuma ce tallafin da suka bayar za a yi amfani da shi yadda ya dace. Kana ya yi alƙawarin gyara ofishin hukumar kidaya reshen jihar Borno duba da yadda suma ambaliyar ya shafa. Hakanan a cikin watan Oktoba ne gwamna Babakana Umar Zulum ya karɓi bakuncin hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu da maɗaiɗaiku wanda suka zo birnin Maiduguri domin jajantawa ga gwamnati da al'ummar jihar Borno bisa afkuwar ambaliyar ruwan da ta yi sanadiyar rushewar gidaje da rasa rayuka a cikin birnin Maiduguri da kewaye. Hakanan a cikin watan Oktoba ne gwamna Babakana Umar Zulum ya amince da daukar Malam Dauda Iliya a matsayin mashawarcin shi kan harkokin yaɗa labarai, sannan kuma mai magana da yawun shi. Har dai lokacin da gwamna Zulum ya dauke shi a matsayin mashawarci, Dauda Iliya shine shugaban kungiyar ƴan jarida reshen jihar Borno. Hakanan kuma mataimakin gwamna Zulum wato Umar Usman Kadafur ya sake kaddamar da wasu mashawartan na gwamna guda hudu da suka hada da Hassan Zanna Bukoma, Ali Umar Abulori, Abacha Ma'aji da kuma Abubakar Lawan Kamdu. Jim kaɗan bayan kaddamar da su, mataimakin gwamna wato Umar Usman Kadafur ya yi kira su zamo masu tsayawa da kulawa akan aikinsu, sannan su ba da gudunmawa wajen cimma manufofin gwamnatin kan ci gaban shekaru 25 da kuma kaddamar da hanyoyin sauƙaƙewa na shekaru 10. A matsayinku na masu ba da shawara, za ku ci gaba da taka rawa wajen cimma muradun jiharmu da aikinta. Saboda haka, ina taya ku murna bisa samun wannan dama don hidimtawa jiharmu. Gwamna Babakana Umar Zulum ya kammala tafiyantar da al'amuran shi ne na watan Oktoba a jihar Kaduna, yayin da aka gudanar da zama na zauren gwamnonin arewacin Najeriya baki ɗaya da kuma sarakunan gargajiya.
inda suka tattauna abubuwan da ke damun arewacin kasar domin samar da mafita mai daurewa. Taron da ya tattauna abubuwan da suka hada da rashin wutar lantarki, tsaro, tattalin arziki, tare da kuma dakile abubuwan da ke hana ci gaba a arewacin kasar ta Najeriya. Mai martaba Shehun Borno Dr. Abubakar Ibn Umar Garbai Al-Amin Al-Kanami, wanda shine mataimakin shugaban majalisar jagoranci na Jama'atu Nasrul Islam, shi ma na daga cikin shugabannin gargajiya da suka halarci wannan zama da aka yi shi a jihar Kaduna. Zalum bai ga zama ba